saboda ka rainan hankali in baka ɗinkin shadda ta sama da wata 3 da suka wuce saboda ina gudun samun matsala da sallah kawai sai dai ringa ganin giftawarka a TikTok kana rawar banza kuma da shadda tawa akan kafadarka saboda ka rainan wayo. To ai bari in gaya ma tun kan kai iskanci na iskanci tun shedan na dan ƙauye na iya shege ballantana yanzu da yawa ya da birni kowa ma ya zama dan iska. To shi yasa na yi ma irin wannan shigar diddiƙan yanzu in baka yi wasa ba ka rasa rabin mazaunanka. Mu fa bana ranar teloli ce don haka dole sai an yi haƙuri da mu. In fa mutum ya shigo mana ba daidai ba zai ɗanɗana kuɗarsa. In kunne ya ji gangar jiki ta tsira dole sai an sallama mana. Inna ma amuru